kai aure kai kullum a hanya sintiri dare yayi sintiri ba san da zaka huta dan na miki ciki yake nan kuma ni yanzu mani ne nake lallaba ki ya zan bi ki a hankali san da kike zo na zauna din ki ringa rufe jikinki saboda ɗan leke kai Allah ya sa na mace za a yi bakin ga hannun siyo mai kambas kuma ana haifar namiji in dai namiji ne to a gidan SO za mu yi mai rijista ya koma gala ana mai gala shi kenan za mu sai da gonan nan da yin sai roka kin ga lodin itace ya kama ni an samu na aikin siyan fulebo kawai a gidan makwala mu kai shi yayi ba da dai gidan makwala mu kai shi yayi to mun san dan aikin fulebo muka kai yayi ban da lafiya ba to ina za ki lafiya da wannan dirkeken abu ni ma ban da lafiya Allah tana go ina ni ina ki ka san me nake ji me kike ji wallahi dukan kasar ne yake fitowa zai wai da ba dai na guda ba to kin ga kuma ba a haihuwa a aski dan wallahi kin haihuwa a aski sunan yaron za a ringa ce mai janare za a ringa ce ai duk wanda kika ji an ce mai janare a cikin haske aka haife ko da rana bari in kashe wuta saboda bari in kunna wuta in ga das namiji ne dan iska ki ba ni nono a irin wannan baya sha to ina ga wannan kin san yaran zamani a buge ake haifar su Allah in wasu dohuwar yan kodinci in dai ta haihu yaron ma a buge za a yi sosai dole wannan ya an nemo mai gala mai disin wallahi sai ya cake da gana mai disin kan ya farfado dan iska ne isauri mai gida ai bi yaron ta kai kin ga kin tafi wai bari mu bashi ungo ishi dan tuwarka bai wannan bai sai nemo mai wani abu mai kaɗan don wanda da ku ake tefani a gidan nan Allah ne mai jaririn nan kin gaishe wallahi da yin sanye to kin ga bari ina zuwa bari ba kafa da ke aje a neman mai wani abu bari ba kafa yalla bai da Allah je ka gwada mun jaririn nan da wani abu ga ko zai karba da Allah aje a gwada yawa gwada mai ya kusan 500 lalle na yadda ni ba Kano na haihu da to lalle jama'a ku taimaka ba haka ba bariki ne wallahi
in dai kin san ba mai kauri ba ne kake karmai dinan nan ne na haifa ba na dan goma ban goma ko biyar wanda dinan ne ban goma ban goma mai goma ko biyar ba a roda lalla mai goma ko biyar ba yawa ai sauki a kan mai akan ai yaro ne ba a kai yawa sai ku kudin uwar kare shaba ajiye mai yaran kama ne zai yi ka gida ikuwarsa Allah hada da dinan nan da wannan lokacin shi sai dai local gamba yawa kada ka shi kai Allah ta je Allah kaje dai shi ya fara tafiya amma ban sani ba wallahi ya fara tafiya na ce ka ci uwarka na farko za ki hada ma bari mu koma gida Allah ya dine ma ina son ina gudunmawar da aka kawo na barka na gaisuwa babu to ba za ka ci barka wannan ga zama ta zama ina cewa mai ego a kwakula yaran nan rankatakkan kudin da yake jiki a kwakwa yesu